kamar waɗanda an kazana waɗanda za su zuwa kokowa ta tolak, kamar mutane suna ta ɗumumuwa bisa ga cewa an yi zance tun can difa inda an ka ce babu shakka wanda ya yi sake aka mai kaye biyu ba ya samun ɗauka cikin wannan kwamɓala da za a yi ta ƙasashen waje. Amma in an kaye guda aka ce su ne za a ɗauka, to wannan na hawu ce an kai ma mutane saboda kar kokowa ta taɓarɓare da ba da kaye. To bokal na biyu saboda ina yi ne saboda wani na magana shi yasa na tsaida. Abinda ya kamata mutane su sani, abinda aka nuhi cikin wannan maganar da an kai, an yi ta bisa ga matsayin kokowa ta samu shiga, kar 'yan kokowa su yi ta wasa da kokowa wanga shi ba wanga shi ba wanga, saboda su ƙarfafa ƙarfin gwiwa cewa in ba su yi dan kokowa ta zan wani abu ba, to su yi dan wannan mukami da aka san 'yan kokowa ta kai wani matsayi a ɗauke su ta wannan kayan gudakin. Shi yasa an kai wannan magana. Amma ita wannan kokowa da za a yi, ana son waɗanda adda zahin nama, wanda suke da an busa an tabbatar da masu yin cikin mutum ne, su ne an ka kira guda ko da cikin jiha guda ne mutum 5 sun ka cancanta waɗanda adda zahin nama, to doka ta bada a ɗauke su. Kun gane, doka ta bada a ɗauke su ko da cikin jiha guda ne. In mutanen nan sun cancanta a ɗauke su yi farjantankin ƙasar Nijar, to wajibi na a ɗauke su. Saboda ita kokowa wannan ta tolaka da za a yi, in ka yi segundo 3 kana yafa hannuwa baka motsa ba, to sai an ɗibga maka abartisima. Shi yasa wannan da aka kira na jiha kun ka je wata jiha ko kiranta ba a yi ba, to ga abin da aka muradi da wannan ɗauka da kun ka ga an yi. Kenan wannan ɗauka ba a yi da cikin jahilci ba, bale mutane su yi ta tunanin cewa ai wata jiha ma ba a ɗaukan ba, a'a ko an baro wata jiha. Ana nuhin waɗanda za a tsintsintawa cikin uku nan da aka kira, cikinsu za a samu wanda adda zahin nama, wanda da an busa shi ciki shi biɗo ko da fuwan ne na abartisima ya samu, ko da kayi bai samu ba, marmakin a zo a kama hannuwa. Tun da wagga kokowa da za a yi ba irin ta kamun horunta ba ce, irin wagga da aka yi ga kokowar Nijar. A'a, ita wannan ba ka da dama ka sarƙa harcenka da na wani, ka yi segundo 3 baka motsa ba, yanzu za a ɗibga ma abartisima. To kun ji matsayin zaben da an kai. Saboda haka jama'a, ku ba kanku lahiya. Duk wanda ka ga bai sa abu ba, bai kamata shi ba da labari ne ba. Salamu alaikum. Saboda haka ake ta garza maza waɗanda ga sunan suna rawa ta tabbacin suna da ƙarfi, to daga cikinsu ne za a ɗebe mazaizai waɗanda za su shirin karawa da ƙasashen waje a cikin wannan karo wanda za a yi a nan cikin birnin Yamai. To kuma mazaizan nan waɗanda za a kira a cikin Nijar, da ja an yi zaɓe, ga sunan masu nauyi kaza akwai masu nauyin kilo 66. Daga cikinsu za a ɗebi mutum guda waɗanga da za a faɗi. Cikin masu nauyin kilo 66 akwai Abdulsalami na Zandar, sa'an nan da Jamilu Bakwai na Maraɗi, sa'an nan da Haliru Aminu Tilaberi. To daga cikinsu nan su 3 za a kara, daga cikinsu a ɗebe mutum guda wanda za shi tahiya da sunan Nijar ya kara na ƙasashen waje. Sa'an nan ya aka koma wajen kilo 76 za ka iske Mansur Isa na Difa, da Murtala Abdu na Zandar, da Anas Ahmadu na Tilaberi. Su ma daga cikinsu in an ka zo an ka kara
nan ne za a hidda wanda za a zama zakara wanda za a yi wa kokowa da sunan Nijar. Sa'an nan a gangaro a yi sama a koma can wurin 86, can za ka iska Aminu Ibrahim na Yamai da Abba Ibrahim na Yamai da Mati Sule Guga na Maraɗi. Su ma ta nan ne za a shirin samun guda wanda za a tsallakewa ya cimma wannan wuri da ake so. Sa'an nan a koma wajen nauyin kilo 100 za a iske Nura Hassan na Tawa da Zakiru Zakari na Tawa da Aibo Hassan Amali mai tahiyar ƙasaita dogo mai dogon zamani su ma na Maraɗi. Su ma daga cikinsu za a hidda guda wanda za shi tahiya da sunan Nijar ya kara. Sai a koma can inda hiye da kilo Filide San za a iske sarkin sarakuna Kadiri Abdu Isaka na Doso da Adamu Abdu Yamai da Abdusalami Sumaila na Tawa. Shi ma wannan cikin Filide San can za a shirin garzawa a gwarza su a ɗauki guda wanda za a shirin farjantankin Nijar a cikin wannan kokuwa da za a yi a cikin Mars. Kuma 17 da 18 da 19 za a yin wannan kokowa ana ƙare ta sai ga azumi zuwa. To Allah shi gwada mana, Allah ya sa a yi damuwa ga wanda sun ka gani. Salamu alaikum.